Bismillahir Rahmanir Rahim. Kayan aro kashi na 12. Ta san halin dan uwanta sare zai iya mata fiye da haka ma in dai kan ra'ayinsa ne, kuma ita ma jarabawa tai ko za a fahimce ta. Abin ita ce ƙarshen bayan jin ciwon maganarsa shine Allah ya fahimtar da ku gaskiya, domin kuwa wannan hadin san bai dace ayi ba wallahi. Za a bata 10 ne, ba a gyara ɗaya ba. Ya ambaci sunanta sau uku a ƙabila kamin ya ce, idan an bata me ya shafe ki, ko da ɗanki ko ƴarki a ciki, faɗan da babu ruwan kaladin kallo ne da shi. Ta juma jin zafin furucinsa sosai, kuma shi ma domin ta fusata ta bar zancen ya yi furucin. Alhamdulillah, yau da ban haihu ba shi ne za a yi min gori, tun da gashi a zahir kana nuna ƴaƴanku kai da yaya ba nawa ba ne ba. To kuturu ake wa gayya, amma ba mai yatsu ba wallahi. Tana faɗin haka ta fice ko sallama, murmushin jin daɗi yayi. Yayi ma ya ce, afi ya fi haka, na yi magana ki cikin rayuwar sanyi, na yi magani ki cikin ruwan sanyi. Zuciyarsa ta rinƙa zafi, domin kawai zarga masa da ta yi cewa Amiya da Sigi ne suka kai ƙafarsa gurin dangi. Tun daga shi sha'awa ta zo har gida ta neme shi, zai nuna musu kuransu kuwa. Amira ya fara kai wa hari tun da su ne tare. Tana shigowa ya tsorata da yanayin abbanta, domin idan ya yi fushi kamar wani horo, ashe kin riƙa da iya shege Amira. Ni za ki to nawa asiri ki kai ƙara ta wurin ƴan uwana, saboda na yi hukunci a kanki. To hakan da kika yi kin jawo kanki, zan matso da nesa zuwa kusa. Aurenki da Sagir nan da wata uku nasa lokaci, kuma babu ɗaga ƙafa wallahi, ko mai zaki. Dama ai zaman banza kike yi, kin gama makaranta tuni, kuma kin san ba barinki zan yi ki ci gaba da yi ba, da fama masu da son aurenki har su lalata min shiri da buri na shekara da yawa. Za ta yi magana ya daka mata tsawa, rufa min baki, me zaki ce mai? Fita ki ban guri kafin da yi to malo da ke. Ba shi ta miƙe da sauri ta fice, ta san halin ubanta ne sare tsaf zai yi ƙwalle da ita. Tana da tsananin son ƴaƴansa, amma kuma idan suka fusata shi ainin tsaf zai yi musu jini jana-jana. Akwai faɗa da zafin zuciya Tijjani idan rai ya ɓaci. Amira kwance jikin anti ta Ramatu, tana kuka kamar ranta zai fita. Tana ta ɓata baki saboda ita san dama komai. Kafin Amira ta faɗa mata me ya faru, rashin take ta yi, domin ta yi haƙuri ta biyayya ga mahaifinta shi ya fi. Amira kuwa tana ta koma mata uzurinta ba za ta iya ba, har ta gaji ta ce, Amira ni dai ban san ki da taurin kai ba sai yau. Abbanki fa ba ki da kamarsa, kuma ya yi miki komai a rayuwa, shi yake iko da ke. Don me za ki nuna bai isa ki yi masa biyayya ba? Wallahi mama Ramatu, ba na son ya sagi ne ko kaɗan, ba zan iya masa biyayya aurensa ba. Da dai ya hashim za a bar, da na fi farin ciki, amma an ce sai lallai na auri wanda ba na so. Ni ma ba na son sa, amin adalci. Ramatu da kanta ta san ba a kyauta ba, amma ba ta son Amira ta soma matsala babba da mahaifinta, har ta illata ta, domin ta yi imanin zai iya komai a kan wannan buri nasa da ya ce shi ne babban burinsa da ya jima da shi a rai. Na fahimci Haisam kike so Amira, amma ki sani mahaifinki ba zai baki shi ba, tun da ya san da shi ɗin, amma ai bai nuna yana ra'ayi ba da ke wajen shi ba. Ni kuma shi nake so wallahi, ba zan iya juriya auren wani ba shi ba wallahi. Allah kau. Amira ba ta san sanda furucin ya fusa uce daga bakinta ba, saboda damuwa, kuma ta yi nisa da son Haisam, shi ya sa sirrin ya fito. Mahaifiyarta ta ji komai sai da lokacin da ta shigo yi wa Ramatu wata magana. Takaicin Amira ya kwashe ta, tamkar ta, rufe ta da duka. Wai Sagir ne ba ta so sai Haisam, shi ne abin da ya fi komai yi mata ciwo, domin kuwa Sagir yana da matsayi sosai a wurinta. Ita ma kuma ta fi son ƴarta ta shi fiye da kowa ma. Haɗin ya yi mata sosai. Cikin tsawa ta ce, anti Ramatu, rabu da wannan shasha shirya ringir da bata san ciwon kanta ba. Fita harka ta dan Allah, don wallahi zan fasa mata baki idan kika biye mata. Ta ci gaba da irin wannan bocin na rashin kunya da takaici.
kakkausan furucin mahaifiyarta kenan da ya tilasta mata yin shiru da bakinta, kamar ruwa ya ci ta, ko ina babu sauki kenan, wai ciwon aure. Kukan zuci ta shiga yi da ya fi na waje ciwo, saboda shi babu mai gani sai dai ya yi ta ƙurƙusar zuciyar mai yi. Kwana Amiya ta yi tana kuka tamkar gobe ne aka ce za a aura mata sagir. A wannan dare dai da Amiya ta raya cikin ƙunci da kuka, shi sagir a wannan farkon daren ya na hira da Siyama a waya, inda take masa nacin ya dawo saboda ya bata cikin marin kewarsa. Daidai nan kiran baba Tijjaniyar suke shi, ya kira aƙalla sau uku kafin sagir ya katse kiransa da Siyama ya karɓi nasa, saboda gabansa ya gaji ya faɗi ya ga kiran, shi tsoron al'amarin ma yake. Gobe da safe, misalin ƙarfe 9 ko 10 ka zo ka same ni gida, zan jira ka, babu inda zani. Sagir ya ce to Allah ya nuna mana goben lafiya Abba, amin ya ce da sauri haya da katse layin kiran. Sam Sagir ya tsani gidansu Amira yanzu, shi ya sa ma bai komawa, kuma a zatensa ƙorafin hakan zai masa. Goma da 'yan mintuna Sagir ya isa gidan baba Tijjani. A tsakar gida ya samu matan gidan suna hira, Mardiya a tsaye Ramatu a zaune. Nan ya gaishe su, inda Mardiya ta shiga nuna masa kulawa da ta saba. Bayan karɓa ta girma har falon kawun nasa ta bi shi da karin kumallon safe, roman kan akuya da bindin sa da suka yi a ranar da haɗaɗɗen tea da bread. Kimar Mardiya ya sa ya taɓa yarda zai yi, duk da ya karya, kuma ta ji daɗi saboda zama ta yi suna hira da shi sama-sama. Daga bisani ta fice, ita kuwa Amira tunda ta ji shigowar Sagir ta lafiya a ɗaki ta ƙi fitowa. Sagir duk da ya ga sauyin fuska wurin baba Tijjani bai damu ba, saboda ya san suna da ƙullalliya dama a ƙasa. Baba Tijjani ya yi wa Sagir faɗa kamar yadda ya yi wa Amira akan wai sun kai ƙararsa saboda yana son haɗa su aure. Sagir dai bai ce uffam ba, sai da ya ji baba Tijjani ya ce auren ku nan da wata uku kuma nasa, don ku tabbata kuna jayayya ne da ƙaddarar ku. Sagir ya numfasa nan domin tuni ya suɗaɗa da auren Amira, tunda ya fahimci ba shi da mafita, tunda an ji sha'awa ta zayyana masa yau da suka yi da baba Tijjani. Nan ya fahimci tabbas matsalolin da rikicin za su yi ta shigowa tsakanin iyayensu in dai bai haƙura ya auri Amira ba. Baba Tijjani zai iya faɗa da kowa kan ra'ayinsa, zai auri Amira in ya so ya yarda su yi zaman doya da manja, ta yi sabgarta ya yi tasa a zauna lafiya, ba shi kenan ba? Ya ce Abba, mata biyu zan haɗa lokaci guda, gaskiya ba zan iya ba, ba ni lokaci, ban yi auren Siyama sai a yi na Amira kamar da shekara ɗaya ko biyu, tunda yanzu maganar auren na Siyama aka fara yi, kuma zai fi watan uku ba ko huɗu. Baba Tijjani ya jefe shi da kallonsa sakalci ya ce ba zai yi ba, babu abin da ya haɗa auren Amira da na Bayarabiya da za ka aura, na riga na sa lokaci kuma ba zai sauya ba. Idan ka ga dama a yau ka soma shirye-shiryen aurenka da Siyama, babu abin da ya shafe ni, ka ga daga yau zuwa ko wani lokaci ka auri Siyama kafin wata uku da na sa ya cika wannan zaɓin ka ne, tun da kana da ikon aure a duk sanda kake so. Aurenka da Amira auren gata za a yi muku, mu iyaye za mu tsara komai, tun da ɗan dangi kai gaba da baya, kwashe-kwashe na ɗan yau ya kai ka kwaso wacce ba a ƙidar ka ba, ba al'adunku ɗaya ba, amma za ka gane kuranka. Bari ba shegiya ba ce ai da ubanta, kayan aro baya taɓa rufa katara, tun da ba naka ba ne ba, da zan yi daidai da kyau a jikinka, ko ya yi ba za ka yi kwarjini ba, tun da na aro ne. Sagir ya ji zuciyarsa tana shiga da zafi, haƙuri ya yi masa tawaye kamar shi a ce komai sai an tsara masa, an ce sai ya auri Amira ya amince, kuma a ce sa lokacin auren ma ba shi da ƴancin da za a yi zaɓa, zaɓin da ya yi kuma zai kushe, ake kushe masa da mugun fata. Ya kasa dauri ya yi dubi kawun nasa ya ce Abba, idan har auren Amira da na Samira zai yi karan batta, ba yarda nake ra'ayi ba, to wallahi zan haƙura da aurensu su duka, kana zaune ba sai na yi auren ba, saboda kowane mutum yana da irin ra'ayinsa da tsarinsa a rayuwa, idan har mutum ba zai samu yadda yake son tsarin rayuwarsa ba, to wani ya
ya kwarace ya hakura da komai. To ni zabin zan yi kenan domin rage damuwar da zan shiga. Baba Tijjani ya karance shi wato bai ji dadin tsarin sa bane. Sagir kalle ni nan ni ba tsarin yin ka bane. Ka san ni ubanka ne ko ta ina ka juya. Kenan dole kai zaka bi ni ba ni zan bi ka ba. Yaushe kai girman da ba isa a tsara maka abinda zai fishe ka a rayuwa ba, amma zan yi magana kawai da ubanka ba da masi kan wannan, domin shine sa'an yi na ba kai ba, kuma idan ma shi ya baka damar jayayya da magana ta ma zan ji. Amma ka rike a ranka babu abinda zai canza wallahi, sai dai ka canza tsarin ka da bayarabiya. Siyama bayarabiya ce, amma Sagir yana jin zafin idan an ce mata bayarabiya. Sai ya ga kamar ana nuna ita wata dabance da ake kyama saboda baki da su daya ba. Zaka iya tashi ka tafi tunda na gama da kai. Abinda Baba Tijjani ya ce kenan cikin nuna masa kofar fita da alamuran sa ne ya baci sosai. To ran Sagir ma yafi nasa bacin ga rashin sanin sa. Kuma dama shirin miƙewa yake ya feshe shi ya riga shi furici. Sagir ya jima a ranar cikin bacire domin har dare zuciyarsa na suya. Sai sakawa da warwarewa yake ne me zai aikata ya wuce wurin. Amma komai ya tsara a zuciyarsa, sai ya ga kurin matsala za a samu tun daga shi Baba Tijjani har zagin mahaifinsa ma ya soma yi na shi ya sa shi jayayya da shi. Bai taba ganin mutum mai ra'ayin riƙau da kafiya da son kai irin Baba Tijjani ba. An yi masa biyayya ma amma ba a tsira ba. Shi ra'ayinsa kawai shi ne mai kyau, kuma ya ce dole shi za a mara mu baya. Akan haka kuma zai iya ɓata wa kowa. Ranar da sati ya cika, Sagir bai yi wa Baba Tijjani sallama bai tafi. Ballanta na biya su tafi tare da Amira. Kawai kama hanya ya yi ya tahowarsa saboda yana kan dokin zuciya. Duk da sallan mangaraba ya iso Lagos kuma ya kasa zarcewa gidansu, sai ya samu kansa da zuwa gidansu Siyama. Saboda ranar gaba daya yana ta kiranta a waya bata dauka ba. Shi yasa ya kasa samun kwanciyar hankali ya nufi gidansu ya ga ko lafiya. Nan ma ya doka wata bahaguwar sa'a bata nan. Ya tambaya ina ta tafi, aka ce ba a sani ba. Tun ran ta fice kuma bata fada inda za ta je ba. Zuciyar yar maza ta motso gami da wani tunikin kishi da zargi kamar na matar aure da ta fice bata tambayi iyaye, bata tambayi izinin mijinta ba, kuma bai san ina ta tafi ba. Ya kasa kuma juriya ya sake doka mata kira karo na shidda, an yi sa'a ta dauka. Cikin zallo da zumudi taushin harshe ta ce, "My sweetheart, sorry da yawa, wallahi ban ga miss call ɗinka ba, saboda wayar na kan caji tun safe sai yanzu na karba. I really miss you, na kusa zautuwa ma." Ya ce, "Ba wani daɗin baki da zaki min na ji daɗi Siyama, domin na fuskanci kina yawo mara tsari tun da aka ce ba a san inda kika je ba, kamar mai zaman kanta. Yaya muka rabu da ke kuma ta rude sosai, kai haƙuri sweetheart, wallahi kuma ba yawo na tafi ba. Wata ƙawata ce ta dawo daga long journey, shi na je bi mata sanni da zuwa, ban yarda ba, jikin na bai bani ba. Kuma da sake tun yanzu kenan ba a sake soma gyaran da na yi miki ba, saboda kin ga na yi tafiya ko hakan na nuna ba za ki riƙe amana ba idan ba na nan. Kuma na yi ta kiranki a waya kiki ɗauka ko sau guda bayan kin san zan riƙa yawan kiranki tun da mun yi nisa. To ba zan iya ɗaukar irin wannan ba, ko ki gyara dole ko kuma." Ya ga shawarar bai ƙarasa ba, kuma ya san ya bata cikin tashin hankali da damuwa, domin so yake ya nuna mata kuskurenta. Shi yasa ya kashe mata wayar baki daya. Da yake cikin wata damuwar yake, sai damuwar tasa ta ƙara ƙaimi. Ya rinka jin ko da kansa ta zo ba zai saurare ta ba. Bayan an idar da sallan mangaraba, bai shiga gida ba, da yake ya tsaya a hanya ya yi sallah wani masallaci na Maskas. Sai da ya shiga gida, Ammi tana sallah, tana nafila da yake bayan mangaraba. Saboda haka sai ya shiga sashensu, ya bude fridge ya sha ruwa ko ya ji sanyi daga zafin da zuciyarsa take yi. Ya yi mamaki da Haisan baya gida, ya fi zaton ko wata 'yar unguwar ya fice. Sai da ya koma falon Ammi ta yi da komai tana zaune. Irin kallon da Ammi ta yi masa ya san manufarsa, shi ya sa bai yi mamaki da ba ta yi masa uzuri ko na zama ya samu ya yi ba. Ta ce, "Ina
ka baro min irtawa na ganka kai daya kwal kar dai ka kuskura ka ce min ka bata a Kaduna bayan ya nemi mazauni ya zo na ya ce Amina bata a can Kaduna saboda naga suna kewa ta ita ma haka me yasa zaka yi min haka kai shawara da ni ne ko kuma burin ka ne dama kawai ka bata gida idan ba haka ba me kake nufi da barin ta a Kaduna ka taba ganin mun je na bata a can Fadan Ammi ya saka hantsina masa zuciya domin sosai take fada babu sassauci kai ki hakuri Ammi ba zan sake ba kuma ni Amira ba ta tsare min komai ba da zan so barin ta can me zai sa ki yi min irin wannan zagin Ammi kuma ko a gobe kai waya za a sa a kawo ta ko daga nan a turo a dauko ta dan Allah ki kwanta da hankalinki ba ta ce ba shi ma kuma bai jira cewa ta ba ya fice daga falin cikin rashin karsashi A falon sai ya kwance kan babbar kujera tunani ne suntur a ruhinsa da damuwa takaicin mutane hudu ke wulagigi da shi amma lokaci na amminsa ya fi damunsa yanzu ya yi uwa tafiya har ta tsawon sati guda ya dawo bata tashi wata kulawa bata ba shi wata kulawa ba ko albarkacin tarba ta ruwa bai samu ba saboda bai dawo da Amira ba tabbas Baya farin ciki da zaman Amira a gidan saboda in dai zai samu matsala da Ammi to ta sanadinta ne. Gashi raini yayi zurfi tsakaninsa da Amira bayan rashin kauna. San fata ganin girmansa ta gama raina shi gaba daya. Bai san asalin dalili ba shi yasa kullum yake tours da zaman Amira. Kullum yake to da zaman Amira a gidan su duk da yar uwarsa ce ta jini. A cikin wannan damuwar Haisam ya same shi yana shigowa da ya ganshi. Ya mamishi ya ce sarka yaushe babu labari ko a waya sakir sakir ya bude idan sa sosai dubi Haisam bayan sallan magariba na iso to yaya mutanen Kaduna fatan ka buro su lafiya lafiya lau suke suna gaishe ku daga Haisam ya shiru Haisam ya wuce daki ya je yayi abin da zai ya dawo ya samu sakir yayi nisa a tunani har ya zo na gefensa bai kula ba sai da ya ambaci sunansa sakir ya kamata ka rage tunani fa idan ya zame min dole kuma ya zan yi Haisam yace sakin tunani baya zama wa mutum dole sai ka bashi tasiri ka tallafe shi a ranka ya kamata ka yanke shi ta ƙarfin tsiya domin tsira da lafiyarka asal lafiya tafi komai tsare fa sai dai ita ke komai sai dai ita ake komai sakin ya tashi ya zauna sosai dubi Haisam al'amura sun rikice sun lokaci guda Haisam matsaloli sun tunkaro ni nasa da wannan zan ji Sana tsuwa sakir ka sanar min komai zan baka shawara da zaka samu sauki komai insha Allah dan uwana na sake ya warware masa komai tun zuwan sa Kaduna da fushin da Ammi take da shi da matsalar sa da siyama na ma Haisam da sakir kamar tagwaye suke wurin kaunar juna da shakuwa da kulawa da juna shi yasa ba sa rufawa juna sirrin komai abinda yasa ma Haisam ya boye wa sakir soyayyar sa ga Amira dalili ne babba da ya rufewa zai fi alkhairi Haisam ya jinjina komai har ya rasa ta ina zai fara saboda ya shiga tashin hankali ainihin da jin babban muƙaddari ne kawai zai iya hana auren Sagir da Amira yayinyar da ya so tun bata cika komai na abin da zai ja hankali a sota ba jaririyar soyayya da ya jima yana raino har ta girma ta yi bunƙasa da kowa ke marari kuma iya wuya ya sha kan wannan soyayya ba kowane irin karabitin masoyi ba ne zai iya wannan juriyar ba sai hamshakin jarumin jarumai wannan shi ya fi kidima Haisam ya yi ta kokarin sarrafa zuciyarsa domin kan sake da finci komai sake shawar da zan baka ka rike abu uku haƙuri biyayya da addu'a za su kawo ma soyayya da nasarar da baka zato sake ya gada kai sannin ya ce Haisam ka sani wani haƙuri yakan zama cutuwa wata biyayya kan haifar da babban matsala na fi ga addu'a dai domin na san za ta kawo min nasara da cikar buri tunda ita kadai ke iya juya kaddara ko ta rugozar da ita kafin saukarta ba za ka ji saukarta ba ba Haisam ya ce zan so dai ka daure ka yi amfani da uku na tabbatar za su yi ma amfani sosai sage ya ce Haisam wallahi na yarda da shawararka kai dan uwana ne na gari mai tsarkakacciyar zuciya da kyawun hali ko a ina zan yi maka wannan shaida ka san kuma kaunar da kake yi min yasa ka bani waɗannan shawara zan yi kokarin jarabawa
inda ya dace na ga zan yi, saboda na fuskanci so ake yi a juya min kamar wani bawa mara ƴanci. Baba Tijjani son zuciyarsa ya yi yawa, ina dalili da zai ce lalle sai na aure ɗansa ko tana so ko ba ta so. Haka ni ma, ka san Amira ba ta so na kuma ba ni da mutunci a idanuwanta. To na me za a ce sai mun rayu tare, wallahi aka yi daga sama. Haisam ya dafa kafadarsa saboda ganin ya ɗau zafi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Niyar Hanifa nake cewa mu wani lafiya.